ka san kamala. Zancen Jabir nake tunawa kyautarsa daban da ta musori. Mabukaci in ya zo da haja sai ya koma cikin surori. Wasu bashi zai ciyo ya ba su to ku ji kyautar da babu gori. Dan bai taɓa furta babu ba ko yaushe aka zo akwai sitari. Tukuicin Mustapha daban ne marwaita sun faɗa na gara. Bai taba duka ba zuka wiyu wannan kaulin na Aisha ne. Hadimi ko da hada da mata sai dai filin jihar anan ne. Annabi ke kau da kai gari ne nan ko umarni na kalifi ne. In har ka tabo ilahu ba mai kwatar ka anaru zaka gone. Ramar Allah da ke kwaranyo mana annabi ne sila ta tsira. Kyakkyawar ɗabi'a wallahi kamar ya taka babu ya kai ka san kamala. Sautin hali irin ya tasa ko ka taba jin kamar sananne. Yaro karami yakan kira shi su zauna ya ji uzurinsa shine mabijin kan dukan halitta, adalci ko uwa uba ne. Bai taba zagi ba mai gidana ko kushe abin da ba shi so nai. Amincaccen ilahu ne malam bi shi ka kyala dan tijara. Sarkin far'a da murmushi ne sunan sake kira kamala. Su Hassan da Husaini na hawa bayan sa in yayi sujira a sallah. Ga zuji da sarra da kowa sannan bai bata rai akalla. Ko abinci yakan ci shi da yara sani babu kamar mijin su Ramla. Qur'ani ne su farsa taken sa amana gaskiya kusura.